Da na so a ce shi malamin shi burka saboda bayanan da nake so sun amma ina fatan kai ma ka kiyaye irin abin da zan gaya maka don ka gaya masa mu tabbatar ba za a samu kuskure cikin abin da gaya maka. Allah ya ba za a samu. A wannan dan an je sai a gaya masa jika shi sai ya kwana dan gari ya waye sai ya bi iya wanda zai iya shirye wannan ruwan da zai iya shanyewa sai ya tofa bismillah kafa tara a ci sannan sai ya sha ragowar kuma sai ya wanka da shi amma a gaya masa idan ya tashi yin wanka ba wanka zai haka kamar wanka na sabulu don ya fitar da dattin da yake jikinsa haka dai zai azara kaɗan zuwa haka yana jika jikin yadda ba zai gangara a ƙasa a tabbata duk da zai wannan wankan a waje ne da yake na najasa. Shikenan an gode Allah ya sa. Yadda mutanen da yawa yanzu kira mana Ya. Ai abun da yake rike tafi da ni Abujan ma sai da na rike ta na karkada masa ita kai kacar sannan na mika musu Abuja ina shiga da kaina na shiga da nan nade ta na fara lunkuma ta baki na haɗe ta mu sannan dawo da ita sai na kacar sai na mika musu kawai sai suka fara aiki babban abun da yake tafi da ni yanzu a daga mata mana maganin bera nake so wala ka san a gida sai ka tabbata beraye barayi sun su dubu to abun da nake so ka bani maganin su idan suka sato da abun da suka sani su zai kawo su beraye na shugaban barayi kai ya zaka zo nan ka ringa irin wannan maganganu a gaban malam fa kake ba maganin bera ai sai ka je kasuwa bai ni tsuwa wannan san bai ni tsuwa wannan kai bai shi ana wazifa kane ne hauka ana wazifa kana hauka kai bindiga to kamar inda na gaya maka yawa ba mu da malamin bera to haka ne mu dai anan muna yi mutane addu'a yawon wasu magani mana roƙon Allah ubangiji ba su sauki cikin ciwon da ya same su. Ku je maka kun samu maka da rabawan mun da suke raba shi kyauta gida suke rabawa wannan bera yanzu kuna zo kawai temporary kai ka amma dai wannan zaman ku ya zama kai ku ba ku da aiki sai dai ku dauki mutum ku kai shi gaban yan sanda ku ce so kuke a cikin mutuncinsa zancen banza ne ai ka Allah na duwa zai wala zai ne zama da kiyama za ka bude mun ka ce mun shigo ba zai an yi shuru in kallo ta ita dai yaro in kallo ta isha ruwa in yi ta til fito a guje gafata mana yadda za a yi nan da kwana biyu yawwa kaga da ya haka ya kake taɓa littattafai masu tsarki bayan kai baka da tsarki kada baka iya wankan janaba ba baka iya tsarki ba wanda sai an kama ruwa fa ake tsarki amma kai baka san yadda ake ba mahaukaci ne wannan magani ya ce magani za a nema wannan ku nema wannan magani in kun ki duka zai muku bai iya hawa iji ba haka kullum zan dinga zuwa na kwana madalla
sai mu ku ta zama ku shi ku ta yi da su ku ta zama ku ka sai Malai su na'am malam ba Allah da kai yanzu idan an kula akwai irin waɗannan marasa lafiya na'am a waje da shigo wannan waje malam ai ban san haka yake ba idan da na san haka yake wallahi ba zan shigo da shi ba ai ba cewa aka yi ba za a yi masa kuma ba za a taimake shi tunda mu nan Allah ubangiji ya ajiye mu don tallafa bayan sa a cikin irin abin da yake damun su shi ma ai mara lafiyar mu a'a abin da nake nufi idan aka fahimta cewa mutum yana da ciwo irin wannan mutum sai a ɗauke shi a kai shi cikin ɗaki na kai cikin ɗaki sai mu zo mu same shi sai a masa gurgudan iya irin abin da yake damun sa haka Allah ya sauka musu amin Allah ya sauka amin yanzu dama an gaya masa cewa zan shiga gidan masha Allah